kun da zare kina ji hausu mutun ki dauka mishi tunci wani saboda komandan mu mata tiya ta ko sai sai kira ne ba da kake ci sama goma ba na amma tumi akai na shida na ci bare ga style wasu suka be yanzu aka iya ji hausun wani da wada min te in ci kuba dai kun wanda mu ta kula miki ki dai ka mai mari Allah bi to na daya miki aiki ki komi yanzu ma yace gobe dan tawwa kara mista 20 ta 20 zai ba ni ci Oh, amma nace mai gaskiya su ta hansu ne ka su au saboda sun je kamar tsina ya na kowa ta zama tsina na kowa kai ga duk aliri na wannan wallahi haki ji komi kai da mutu ya takura miki Allah uga ga na ya mari na wani dawai kai wannan Allah bai kai sojan ina ne wallahi ran ka rade wallahi kasa na gane ba yanci da dukan nisa ai na ka ganshi kasa ne wallahi ba yan gidan mu cire gidan cire ta ai kan gadi ka tire rigan ne ko ba za ka tire bane ka tire aka ce ba za ka tire bane tire agogon ne tire shi ai haza agogon ba za ka tire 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 wayoyin nan dake tsari da gadi wallahi ka tire su aka ce ka tire su aka ce wannan rigan ya wai ba mana ka wannan rigan karbe karbe a wannan rigan let's go ai aka ce mata ta kawari mata ta ba kawari ba hukuma wai ba